mu da kuma shi mana sai ka ba mu kuɗin mu. A'a Ɗaliti ta shi akwai labari. Shi akwai labari. Na kamar shi ba muta. Ya an kai man jagara? Shi akwai labari. Akwai labari. Wanda duk an kai min kamar inda ana yaki ba. Labari ka. Labari muka zo da shi na muka fankata yana. Kai. Ko ba ka gane ba? Kai man jaga dan uwa kwata kun ci amana ta. Gaskiya kun ci amana ta. Don me za ku mai san wa duniya? Wata duniya kake yanzu kai? La ilaha illallah ma yayi nisa. Haba. Yanzu don Allah ina can babban gida sama da ƙasa. Ga ma'aikata sun hidari cikin gida. Ga motoci ta hiya ne kai ana yallaɓai wanga ta sare wanga ya sare abinci da ni tebur yayi abinci dubu. Ga ka zaune manjagara. Ga ka dan uwa kwasa. Konin kuna bashi miliyan biyar. Miliyan biyar ga talakawa na jira na waje. Ka ba mu. Ina suke ina mafarki kuka to wallahi ba mu kuɗin. Ina na suke ba mu kuɗin mu wallahi. Wallahi ba mu kuma an ce muku mafarki. Ya mutum ga yini bai da ko sisi kace ka ba miliyan biyar. Ba ku da ka ta kana ba mu yanzu zauna kai man jagara zauna da kyau ni ai kudin da kace kowa ya samu ka ba mu kudin mu wallahi bayan koma mu halki sai an ba kai wanga ya ramu da wallahi mu zaka ce ma abu tun wallahi wallahi ya dan bude kuma shi mana sai ka ba mu kudin mu